Assalamu alaikum, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha kuma a wannan safiya ta yau. Ina muku barka da warhaka kuma ina muku fatan alheri da fatan samun nasarori a cikin rayuwarku. Yau a cikin wannan bidiyo za mu ga wani hali wanda muke fama da shi musamman a wannan zamani. Lokacin da kake ta faɗi tashin ganin ka cimma burinka, kake yin aiki tuƙuru, ka yi aiki da safe, ka yi da rana, ka yi da yamma. Kai kaɗai ka san irin wahalar da kake sha, amma ba ruwan kowa da kai, babu mai yaba ma ƙoƙarinka, babu mai taimakonka a cikin wannan aiki da kake yi, sai kuma ka jajirce, ba kai ƙasa a gwiwa ba, baka kasa ba, faɗuwa ba ta sa ka daina ba, domin kai ka san abin da kake so ka cimma a cikin rayuwarka. Kullum ba wai wahalar aikin kake kallo ba, kana kallon irin nasarorin da kake so ka samu. Ba wai wahalar tafiyar kake kallo ba, kana kallon inda kake so ka kai ne a cikin rayuwarka. Hakan ya sa ka jajirce, kana ta aiki tuƙuru, hakan ya sa ba ka jin kasala ba ta kusantar ka. Hakan ya sa baka ji cewa ba za ka iya ba, ka jure duk wata wahala, ka jure duk wata faɗuwa, daga ƙarshe ka kai inda kake so ka kai a cikin rayuwarka. Waɗannan mutanen da suka koma a gefe suna kallon ka suna dariya, wasu suna kallon cewa wahala kake yi, wasu suna kallon kamar baka san abin da kake ba. Yanzu bayan ka yi nasara, su ne za su dawo bayan ka. A da kai kake gudu bayan su, a yanzu su za su zo suna gudu bayan ka, domin suna so su shiga cikin wannan rigar ta nasara da ka samu. Suna so ka shiga wannan da'irar ta jin daɗi da kake ciki a yanzu. Abin da zai baka mamaki shine, a da me yasa ba su taimake ka ba? A da me yasa da ka kusance su suka zulle? Duk suna ganin cewa ba za ka iya cimma burinka ba. A da me yasa ba sa yaba ma kokarin da kake yi? Suna ganin cewa wannan kokarin da kake yi naka ne kai kadai. Suna ganin wannan wahalar da kake sha taka ce kai kadai. To amma yanzu me yasa wannan dadin ya kasance ba naka ne kai kadai ba? Suke so su nuna cewa wannan dadin har da su suna a ciki. Wannan rayuwa ce muke fama da ita a yanzu. Ga wata shawara da zan baka, duk wani abu da kake so ka cimma a cikin rayuwarka, kada ka jira wasu su zo su yaba ma ƙoƙarinka, kada ka jira wasu su zo su taya ka. Ka tashi kai kaɗai ka jajirce akan wannan aikin. Idan ka samu mataimaka, madalla da haka. Idan ma baka samu ba, duka dai madalla da rayuwarka da ka tsinta kana wannan aiki domin cimma burinka. Sai ka tsayu kai aiki tuƙuru, sai ka tsayu ka jajirce. Kada ka yarda faɗuwa ta sa ka tsaya kana jiran wasu su zo su taimake ka. Ba wanda zai zo gare ka sai kai, kai ne kaɗai za ka zo ga kanka. Don haka dole ne ka tashi ka ci gaba da aiki tuƙuru domin cimma burinka. Waɗannan mutanen da suka zo a yanzu suka nuna cewa wannan daɗin da ka samu dukan ku ne ka samu wannan daɗin. Kada ka watsar da su, kuma kada ka ɗauke su da hannu biyu. Ka ɗauke su da hannu ɗaya, ka taimake su, ka ba su wannan daɗin da ka samu su ma su ji irin shi. Ka nuna rayuwarka da tasu duka iri ɗaya ce. Wannan na daga cikin abin da zai ƙara taimakonka a cikin rayuwa. Kada ka watsar da su, kuma kada ka riƙe su 100%. Domin a dan ka riƙe su 100%, daga lokacin da wannan daɗin ya gushe daga gare ka, su ma za su gushe ne, za su tarwatse, duk za su watse ne su barka kai kaɗai a cikin wahalhalu na rayuwa. Amma idan ka riƙe su da hannu ɗaya, duk yadda abin ya watse, to abin ba zai maka baƙin ciki ba, domin dama baka riƙe su hannu biyu ba. Dama su 'yan aji daɗi ne, tunda 'yan aji daɗi ne, to a lokacin wannan daɗin ka riƙa ɗanɗana musu shi akan harshen su kaɗan kaɗan. Su riƙa jin daɗin shi kaɗan kaɗan. Kenan ko da ya gushe, idan suka jayi abin ba zai maka zafi ba. Amma idan ka riƙe su 100%, ka ɗauki duk wata amana ta wannan daɗin ka ba su, gaskiya ina mai tabbata ma a lokacin da suka watse ma, rayuwarka ba za ta sake samun sukuni ba. Ina fatar ka fahimci maganata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.